Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau ne za mu kawo muku wani sabon shiri daga ainihin yadda za ka mai da number ka special number ba tare da ka wani sha wahala ba, ko kuma ka je kana ta wani bincike gurin masu sayar da layin sim card. To in ka mai da hankalinka za ka ba wa mutane mamaki da wannan abun sosai, har budurwarka za ka ba. Misali idan za ka ba kana so ka ba ma abokinka mamaki ko irin budurwarka haka, to ka mai da hankalinka a nan. Mun gode. Bukatan ka sa lambar wayan naka complete, sannan kamar haka, kamar ka ga 0701572 kaya kamar haka, inda muka sa lambar nan an sa ta complete, ka ƙara 5 a kai, sai mu kira haka kamar haka. Bari mu tabbatar da yadda abin yake tafiya gaba ɗaya. Gani gashi dai kun ji number ga kuma ta fara ringing. Bari mu bari a ɗauka ku ji. Kun gani an ɗauka kiran. Kun ji maganan da muke yi yayi. Kun ga to yanda abin yake ba tare da ka wani wahalar da kanka ba, wani wai ko zuwa neman. A'a, za ka iya ba budurwarka mamaki ta wannan hanyar, za ka iya ba ma abokinka mamaki ta wannan hanyar, da kowa da kowa ma za ka iya ba da mamaki da wannan hanyar. Mun gode. Subscribe our channel da Allah, kar ka manta da like kan bidiyon mu.